أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, mun gode Allah da ya haɗa mu a wannan rana mai albarka, rana ta 25 ga watan Safar, hijiran shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 22 ga watan tara 2022 miladiyan annabi Isa alaihi salam. Da mu tashi karatu mai daɗaɗa rai a cikin wasiƙun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Da mu tashi a risala ta 26, kuma karatun mun zama na 26. Shehu na cewa a risalatu as-sadisa wal 20 min al-wasaya, wasiƙa ta 20 da biyar daga cikin wasiƙun Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yana farawa da aka bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadil fatih hatim. Shehu yace labbaika allahumma labbaika, karbawanka Allah karbawanka. Amantu bika wa amantu bi rasulika sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace nayi imani da kai Allah, nayi imani da manzanka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban ma annabi Muhammadu. Wa amantu bi kitabika allazi anzaltahu, nayi imani da littafinka wanda ka saukar Allah, littafinka da ka saukar din nan nayi imani da shi. Walhamdulillahi ala kamali zatika, godiya ya tabbata ga Allah a bisa cikan zatinka Allah. Wannan godiyan nayi ne dan cikan zatinka Allah. Walhamdulillahi ala rasulika, godiya kuma ta tabbata gare ka Allah dan annabin da ka turo mana shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi ala alqur'ani, godiya ya tabbata ga Allah dan qur'ani da mene ka saukar mana. Walhamdulillahi ala waliyika, godiya ya tabbata ga Allah a bisa waliyinka da ka ba mu shi shine Shehu Tijani radiyallahu anhu. Walhamdulillahi ala alislami wa shahadataini, yace godiya ta tabbata ga Allah a bisa niman musulunci da kuma kalman shahadan nan guda biyu shine faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullahi. To godiya ya tabbata ga Allah bisa wannan kalma guda biyu da ya bamu, kalman shahada guda biyu. Wassalati, godiya ya tabbata ga Allah da ya bamu sallah. Wazzakati, godiya ya tabbata ga Allah da ya bamu zakka. Wasiyami, godiya ya tabbata ga Allah da ya bamu azumi. Wal hajji, godiya ya tabbata ga Allah da ya farlanta mana hajji. Walhamdulillah alal shahril mubarak allazi kutiba alaina siyamu, godiya ya tabbata ga Allah a bisa wata mai albarka wanda Allah ya wajabta mana yin azumin sa. Ma'ana godiya ya tabbata ga Allah ga watan Ramadana da ya bamu, wanda aka wajabta mana yin azumin sa. Wa tuftau fi abwabus sama'i, wanda ake bude kofofin sama a cikin sama na kofofin aljanna. Wa tughlaqu fi abwabul jahimi, ana kullewa kuma a cikin sa kofofin wuta. Wa tughlaqu wa tugillu wa tugallu fihi shayatin, ana kuma daure shedanu a cikin wannan wata din. Fihi lailatin khairin min alf shahr, wanda wannan wata shine wata ne guda daya amma ya fi dare dubu. Wata ne guda daya ya fi dare dubu. Na'am. Man kurrima khairuha faqad kurrima al-khairu kullu, kama saha bizalikal hadisu an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka haramta masa
alkhairin watan ramadana to an haramta masa alkhairi gabaki daya kamar yadda ya zo daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba a bashi iko ya bi Allah cikin watan ramadana ba, to annabi Jibril ya yi addu'a, annabi kuma ya ce amin. Dama abin da ake nema, ko da mu muna addu'a muna neman mala'iku, addu'a me dace da mene da faɗin mene mala'iku. Sabila da haka wato duk wanda aka haramta masa alkhairi ramadana an haramta masa dukkan alkhairi. Shehu ya ce Allahumma inni ushiduka wa ushidu nabiyyaka wa mala'ikataka anni samitu wa adatu wa qabiltu musta'inin bika fil hali wal mali. Shehu ya ce ya Allah, ni ina shaida maka, ina shaida wa annabinka, ina shaida wa mala'ikunka, ni fa naji saƙon manzon Allah, sami'tu naji wa da'atu kuma nayi biyayya. Kaji Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Allah ka saida, ina shaida maka ka zamo saida, annabi Muhammad ya saida, mala'ikun Allah su saida. Inji Shehu ya ce ni fa naji saƙo na musulunci kuma na karɓa kuma nayi biyayya, kuma ina mai neman musta'inin bikan, na mai neman taimako da kai ya Allah fil hali wal ma'al, a wannan hali da nake da makoma gidan lahira Allah da kai nake neman taimako. Min awwalihi ila akhirihi, daga farkon rayuwa na zuwa ƙarshen sa. Wa usi kulla man yasik sam'ahu ila alwasaya. Shehu Ibrahim yace ina wasici ma duk wanda da ya karkatar da jinsa zuwa ga wannan wasiƙa nawa, wannan wasiya nawa, to ina masa wasici an yatamassala al'amra wa yasta'ina billahi al-haqqil mubin al-qadiri. Shehu yace ina masa wasici ya misaltu da abin da aka umurta. Duk wanda zai ji wannan wasiƙa nawa to ya misalti da abin da aka mene aka faɗa a cikin wannan wasiƙa, ya misalti da ita. Na'am. Alƙadiri, wanda Allah shine alhaqu kuma shine alƙadiru, shine gaskiya shine kuma mai iko. Wa yasta'izu billahi min gururin nafsi wa kaidi iblis. Shehu Ibrahim ya ce bayan ya misaltu da abin da Allah ya umarni, ya kuma nemi tsari daga kaidin ransa, daga kuma makircin iblis allah'in wanda yake tsinan ne. Allah ya kiyaye mu daga sharrinsa. Wa alaikum bizikri. Shehu Ibrahim ya ce na hore ku da yawan zikirin Allah, na hore ku da yawan zikirin Allah. Saboda da annabi ya ce mafificin duk abin da na faɗa da annabawan da suka wuce kafina shine faɗin la ilaha illallah. Na'am. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa qira'atul qur'ani, ina muku wasici da yawan karatun qur'ani, wa tasbihi wal istighfari, ina muku wasici da yawan istighfari da yawan kuma mene tasbihi wa Allah, wa salati, ina muku wasici da yawan yin salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ayyami ramadana, a cikin dararen ramadana, wa layalihi, da kuma fi ayyami ramadana wa layalihi, a cikin wunin ramadana da dararensa. Wa kasarati sadaqati, ina umurtan ku da yawan sadaka a wannan wata na ramadana da shauran watanni, da yake wannan wasiƙa yayi ta ne a cikin watan ramadana. Iktida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa salaf sali, dan koyi ku yawanta sadaka, dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma magabata. Sabiya da annabi sai da Aisha ta ce annabi ya fi kowa kyauta, amma lokacin da ya fi kyauta a lokacin wato menene kacin azumin wata Ramadan. Fa inna Allah jalla wa ala, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya ƙala ya faɗa fi mahkamit tanzili, a cikin abin kyautatawan saukarwansa shine alqur'ani. Ya ce inna Allah ya'muru bil adl wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umurtan mu da adalci, Allah yana umurtan mu da kyautatawa, Allah yana umurtan mu da ba da haƙƙin zumunta wa ita'i zil qurba. Duk yanda mutum yake so sadu da Allah, to ya dinga ba da haƙƙin zumunta. Har wani hadisi annabi na cewa wanda yake so a tsawaita masa rayuwarsa a tsawaita masa rayuwarsa, ya tsohon rayuwa kafin ya mutu, to ya yawanta sada zumunta. Wani ruwa annabi na ce wanda ya faranta masa rai yana so ya yi tsohon rayuwa, to wa bai so ya tsohon rayuwa.
yace to yawan ta sada zumunta. Duk abin da zaka ga Shehu Ibrahim ya umurce mu da shi umurni ne daga Allah da manzan Allah, imma zahiran imma kuma ma'anan abin yana dauke da haka, baya fita daga wannan abu guda biyu. Tasbiya da aka sada zumunta abu ne muhimmi. Wa yana anil fahsha'i, kuma Allah yana hana alfasha shine zina wal munkar da mummunan aiki wal bagi, Allah yana hana zalunci. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Ku yawanta alkhairi, Allah ya ce duk wanda ya aikata aikin alkhairi ko da misalin ƙwayan zarra ne to zai ganshi, haka wanda ya aikata sharri ko da misalin ƙwayan zarra ne shi ma zai ganshi. Zarra ko sun ce wata halitta ne yar karama, suna bugatar misali kaman gero, ƙwayan gero, suna bugatar misali kaman kan kiyashi ko kan tururuwa, suna bugatar misali kaman irin ƙura da in ka buɗe ƙofa ko windo rana ya haska da ka gan su ƙanana, amma an karfe ka ba ka gano su saboda da ƙarfin ido bai kai ka gan su ba, amma an ka buɗe rana haska sai ka gan su wasu ƙanana da ka kai hannu ka kama bari iya kamuwa ba, to wannan su ne zarra. To ko da irin wannan ƙwayan kai aikin alkhairi sai ka gan shi ranar gobe kiyama, tun a duniya ma da ba ka fara gani, haka kuma duk wanda ma ya sharri ma haka ne, Allah ya kiyaye mu. To Shehu Ibrahim yace wa yata'akkadul iktida'u bihi sallallahu alaihi wasallam, yace koyi da manzon Allah yana karfafa fi ta'jilil fitr, yace cikin gaggauta buɗe baki, da yake na faɗa wasiƙan an yi ta ne cikin azumi. To da masu yawan azumin nafila shi ma na so, ba a so he kai sallah ka ci abinci, ba ka ci abinci ba, ke so in ce kai fiɗir, abinda mu da Hausa muke ce buɗe baki ko shan ruwa, ba a so he kai magarba kai. Sunna ne na annabi yakan ci dabino ko ruwa kamar yadda anan da mu faɗa. To Shehu yace mu yawan ta koyi da annabi cikin gaggawa ta buɗe baki, idza garibati shamsu, rana ta fadi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yibdiru qabla an yusalli ala rudubat. Kaji go annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sha ruwa, yakan wato karya azumin sa kafin yayi sallah in dai rana ta fadi, ala rudubatin, a bisa wasu danyin dabino, shine rudubat wanda suke ba nunannu ba kauɗe ba, in kuma babu ya a samu kauɗe din. Fa illam yajid rudubat, idan bai samu ba tamratin ko dabino, bushashshiyan dabino. Fa illam yajid tamrat, idan bai samu dabino ba, hasa haswatin min alma'i, yakan konkwadi wato konkwado na ruwa, faru ruwa, kamar da malam Bahaushe yake ce bakin ruwa. Wa yaqulu, yana ce idza afdar, annabin ya sha ruwa yakan faɗi wannan addu'a, ayi kokari a haddace, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika dabrtu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. A wannan ruwayan haka annabi yake faɗa, ya Allah gare ka ne azumi, wa ala rizqika dabrtu, a kuma arzikinka na sha ruwa, fataqabbal minni, Allah ka karbi wannan ibada nawa, innaka antas samiul alim, kai ne mai ci kai ne kuma masani. A wani ruwan kuma yakan ce Allahumma laka sumtu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika fadartu faghfirli ma qaddamtu, haka wani ruwan yake faɗa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance ya kule yakan ce za aftar, idan ya sha ruwa kuma yakan faɗa, wato wannan in dai sha ruwan ne yakan faɗa haka, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika fadartu fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Wannan kuma idan bayan ya sha ruwan ne yakan ce Allahumma alhamdulillah zaba zama'u wa talatil aruku wa sabatil ajru insha Allah ta'ala, ya kai kan faɗi wannan addu'a sallallahu alaihi wa sallam. To Shehu yace bayan haka to ga ainihin abin da yake dora mu kullun akai, yace wa alaikum bi muhabbati maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadis yace na hore ku da soyayya ta cacciya wa maulan mu shine shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Yace li hadis, sabila da hadisin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so sallallahu alaihi wasallam. Annabi yace tunda yace yana tare, mutum yana tare da wanda yake so, to Shehu Ibrahim yace ku yawanta soyayyan annabi Muhammad. Da yaya yace wa alamatuhu, alaman soyayyan annabi yace kasrati shauki ilai, yawan shauki gare shi, kamar da zaka ji yan uwa suna Allah hada mu da annabi Muhammad, ko mutum ya rasa ce Allah hada shi da annabi Muhammad, ko Allah ya sa annabi ya cece mu, ko Allah ya bar mu da kauna annabi, yawa Allah ya gwada mana manzo Allah. Wannan haka ake so nan cikin soyayya kenan ga annabi. Yawa yace to alaman soyayyan manzo Allah shauki zuwa gare shi. Wastima'i jamil, wastima
wastima'u jamil amdahi da kuma jin wato kyakkyawan yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yabo nau'o'in yabo kyawawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum mai yawan ji yana gwada mutum masoyin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da kuma irin addu'a cewa Allah ka azurta mu da ziyarar manzo Allah, Allah ka azurta mu, duk wannan gwada soyayya ne. Wa kullu haza shobra yace duka wannan jin yaban annabin nan da yawan to Allah ya hada ka da shi din nan bi niyyatin sadiqa, ya zamo da niyya, wato niyya wanda take mai gaskiya, niyya ta gaskiya. Ba kuma da ke yanda yan uwana ta alaɗa mu da san annabi alaɗan, ko kuma ka ji mutum na ce akan annabi dan yi kaza, amma ya zamo da baki ba, da niyya sadiqa, zuciya wa niyya wanda take na gaskiya. An gane ko? Bakar kala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira Allah tabbata gare shi ya ce innamal a'malu binniyat. Annabi ya ce wato iyakan ayyuka sai da niyoyi. Duk aikin da mutum da yayi niyyar sa Allah yake duba, ko karatun Qur'ani, ko sallah, ko zikiri, ko sadaka, ko hadiya, ko niyya. Idan niyyar mutum mai kyau ne to shikenan, Allah dai masa duk sama da abin da yake nema. Idan kuma niyyarsa dan ayabe shi ne to yana kan niyyarsa. Fakar kalas annabi ya ce mutane suna kan abin da suka yi niyya. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Wa iyyakum wal baghi, shobra ya ce na ne ku zalunci. Fakar kalas sallallahu alaihi wasallam, annabi sai Allah tabbata gare shi ya ce, kuma anan da shi yake cewa da niyya kyakkyawa na soyayyen annabi nan, hatta irinmu, irinka, irina masu rigima wai muna wa'azi, har irinmu. Zaka ga wasu da yawa mutum wai na wa'azi, amma dan uwansa masoyin manzo Allah baya bukatan ya samu wani alkhairi. Wannan soyayyen sa da annabi da akwai rauni. In dai baka so masoyin annabi ya samu abu yawa, he makin annabi. Ko kuma ka ji ya gama faɗan manzo Allah a cikin maulidi, amma ka je gefe ga ɗabi'o'insa daban yanda kuma ɗabi'o'in annabi suka yi daban sallallahu alaihi. Haka mai yaban ma, wani mai yaban yanda yake gama yaban annabi mai yake wuta mai hakuri, shi kuma ya bai da ko ɗaya. A'udhu billahi, Allah kiyaye mu. To yasa ce wuce da niyya wanda take mai kyau. To ya ce ya hana mu zalunci. Kala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce a ajalil ashiyayi uqubatan albaghi, mafi gaggawan al'amura wajen azaba, ma'ana al'amarin da Allah ya fi gaggawan azaba a kai shine zalunci. A wani ruwa yana ce da zalunci da kin iyaye. Hakkin iyaye yanzu Allah bai jinkiri da shi, haka zaluncin wani. Yasa annabi ya ce ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, ba inna ittaqu da awatal mazlumi fa inna tuhmal alal gamami. Ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunce shi, saboda da ita ana daukan ta ne akan girgije. Laysa bainaha wa bainar rabbi hijab, babu tsakaninta da tsakanin Allah wato tsari. Yana yin addu'a nan take Allah dai, ko da lokacin ba a kama ka ba, ka ba mutum lokaci, in ta zo ta kama shi lalace wanda dai ya baka tausayi. Allah ya kiyaye mu. Isa shi Tijani ce ya hane mu zaluntan almajirai yan uwa, wato yana koma kan annabi Muhammad. Haka kuma zaluntan ko wanda ma ba musulmi ba, haka zaluntan halittan Allah duka Allah baya kauna. Wa iyyakum wal gisha wa gishal muslimina, shobra ya ce na hore ku da algusu musulmai. Kar ka zo da ka sayar da abu mutum, ko za ka gaya masa magana ka ɓoye masa wani abu, ka san akwai cutuwa a ciki. Fakar kala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algusi ya zalunci wani daga cikin al'umman nan to baya tare da mu. Kamar yadda can ya bada stam almarma mana abanan kuma ya ce man gashana fa laysa minna, wanda ya zalunce mu ya mana algusu mu wani daga cikin mutanen mu baya tare da mu. To dole ka lura da wa'innan tarakuna guda biyu, ɗaya na abun daɗi, ɗaya kuma na abun tsoro. Rawahu Muslim ne ya rawaito. Wa tawasau bil khairi, shi yace ku yi wasici da alkhairi. Duk sa'in da ka zauna da mutum kamar wasici na alkhairi, kamar yadda shawun ya bar mana wa'innan wasiku. Fakar kala sallallahu alaihi wasallam, annabi tsiran Allah tabbata gare shi ya ce, addal alal khairi ka fa'ili, wato shiryarwa bisa aikin alkhairi kamar aikata shi ne. Yasa duk mutumin da ka dora shi a hanya mai kyau, duk sa'in da yayi wannan aikin kana da lada, kamar kai kake aikin. Addal alal khairi ka fa'ili. Wa alaikum bi tahsin akhlaqikum, shauye ce na hore ku
na umurce ku da kyautata ɗabi'o'inku mutum ya zama mai ɗabi'a mai kyau domin annabi ya ce albiru husnul khuluq bin Allah shine kyakkyawan ɗabi'a duk iliminka duk dukiyanka duk sarautanka ne baka da kyakkyawan ɗabi'a an samu wato naƙasu cikin lamarinka da Allah bakar kala sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce inna kullan tasawun nasu bi amwalikum fasauhum bi akhlaqikum annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinnan fa ba ku da ikon yalwatar da mutane da dukiyanku duk kyautanka wani bare taba zuwa kyautansa bare taba zuwa yanda kake ba amma ɗabi'a fa yasa annabi ya ce ka haɗu da ɗan uwanka ma kana mai sake fuska wa an talqa a haka ka gamu da ɗan uwanka fuskan ka na sake in ya maka magana ka amsa an masa rasuwa ka masa ta'aziyya in yayi attishawa ka gaishe shi ne annabi na ka haƙoƙin dai musulmai ta tabiya da haka amma ɗabi'a in ka zama kowa kana abin da ya kaji kowa ka yalwatar da shi amma da dukiyanka duk kyautanka wani bare samu ba amma in ka zama mai saukin kai mai amsa sallama ma kowa mai yin dariya mai kowa mai to sai kaga kowa ka yalwace shi da ɗabi'anka ka samu ladansa ya samu naka wa hazil ahadisu sayya shubran yace wa'innan hadisai wanda suke ingatattu allati hiya min jawami'il kalimi wanda suna daga cikin jawami'ul kalimi da aka ba manzo Allah ma'ana jawami'ul kalimi shine magana wanda take yar gajera amma da a warware ta tana da daukan ma'anoni tewa to shine wannan hadisai da shehu ya kawo mana na annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka dauka sai a yi mujalladai ana bayanin abin da ke cikin su allati wuda nabiyana sallallahu alaihi wasallam kamar yace wanda aka ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi dai ne Allah ya bashi irin wannan ba shi magana dai faɗa cikin ƙaramin layi ma sai da Aisha ta ce da warware maganin sai a yi manyan littattafai wanda raƙumai ne da su ɗibi yawansa kamar annabi kamar yadda ya zo daga cikin jawami'ul kalmi na annabi yana ce addini yusrun walan yashadda dina adu illa galabu annabi ya ce kaga wannan addini na musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini ne mai sauki amma ba wanda dai tsananta mu wannan addini din sai addinin ya rinjaye shi ma'ana shi yasa wani ruwa yake ce fa agmidu fihi birrifqi ku rinsa cikin addinin da sauki in da ka dauki nafilfili ka dauki ɗan daidai kar ka ɗibe su dewa yanzu ka dauki wannan uridi na ɗariƙan tijaniya lazumin safe da lazumin yamma da wazifa dukan aka tara na wunin nan bai kai awa ɗaya ba sai dai kana so ana yi su tar a hankali to a ce lazumin safe minti 15 na yamma 15 wazifa minti 30 to ka yi su a itikanance a kyautatawa an gane shi yasa aka bada ɗan kaɗan in ka lura abubuwan da kai kake yi da kanka ya fi wannan yawa sabiya da yau da gobe sai Allah to wannan jawami'ul kalmi kenan ne na annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi cewa ba wanda dai tsaunanta addinin ya rinja shi kana so nafila da yawa ya kanka to da dan kadan da ka dinga yi in ka saba tashi kai nafila raka biyu kana yi har ya bi jikinka ka koma 4 kana yi har ya bi jikinka ka koma 6 to haka ake yi har ka ji wanda suke nafila raka 100 a wuni ya zuwa 100 ruwa da dubbai ma da shauransu to addini ka dauki dan kanan wal kayyisu annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin wato majawamil kalimi nasa ya ce wal kayyisu mai hankali man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut yace mai hankali shine wanda yayi ba Allah ya ladabtar da kansa yayi ba Allah ya kuma yi aiki dan bayan mutuwa tabiya da abin da ke bayan mutuwa shine ko wuta ko aljanna shine mai hankali wanda ya ladabtar da kansa yayi ba Allah yayi aiki tabiya da abin da ke bayan mutuwa wannan bayan an zauna ce maka shine mai kaza shi ko aka dunkula magana yace wal gafilu marabkani ko inji annabi shine man atba'a nafsahu wa hawa wanda yabi son zuciyansa yabi ransa yabi son zuciyansa wa tamanna ala allahil amani ya kuma yi burace wai a gurin Allah ya bi son zuciyansa ya gama son abin da ya ga dama yake yi kuma wai na burin a gurin Allah da ya samu wani abu wannan shine gafili inji shehu radiyallahu anhu wa mina yana daga cikin jawami'ul kalimi na annabi ya ce ashita'u rabiul mu'min kasura naharuhu fasamahu wa dala lailuhu faqamahu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashita'u lokacin hunturu shine lokacin sanyi
yace rabiul mumin lokacin ne lokacin kakan mumini a Hausan mu muna ce kaka, ban san wasu kaka suke faɗa ba. Ma'ana an ce lokacin kaka shine lokacin da aka girbo kayan gona, ka san duk abinci yakan yalwata, abinci yakan yi sauki a zamanin da fa ba irin yanzu da mu kullum al'amura alkhairi yana yin baya ba. Abinci yakan yi sauki, ta mutanen ƙauyuka mutan karkara sun fi so ma ka je musu bakunta da kaka, suna da abubuwan da za su baka, wannan ya baka wannan ya baka. To lokacin samun abu mai tsada cikin sauki shine lokacin sanyi. Kasura na haru annabi ya ce wuninsa ta yi gajarta, dama da sanyi wuni bai da tsayi, ke sa ba wuya gari na waya ka ji an ce 10 yayi 11 yayi, ya gaji a zariya wuni yana da gajarta. Fasamahu annabi ya ce sai azumce shi, sai azumin ma bai ji wahalan azumin ba saboda wuni bai da tsayi. Wa dala lailu daransa kuma ta yi tsayi, fadamahu sai tana fulfuli har ya gaji ya huta, kwanta ya sake tashi, daren bata kare ba saboda daren na da tsayi. To lokacin ɗiban garaɓasan mumini kenan, wato lokacin sanyi. Da kuma ka fara wajen in yayi alwala da ruwa mai sanyi kamar yadda hadisi ya zo. Wa mina yana daga ciki jawamil kalmi na annabi na ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi fa shine wanda musulmai suka kubuta daga haccansa da hannunsa, baya zagin su, baya sa a cutar da su, baya walakanta su, kuma baya dukan su da hannunsu, ko kuma in mai mulki ne baya sa hannu a cutar da su. Wannan shine musulmi. Yasa malamai suka ce ka zama ma fa musulmin jan aiki ne, ya ka zama ka kula da innan. Wannan ruwa ya zo da yawa kan haka. Wal muhajiri ko wanda ake kira wanda ya hijira, shine annabi ya ce man hajara ma harrama Allah, wanda ya kaurace ma abin da Allah ya haramta. Ba ya kai hijira daga garin ka zuwa wani gari ba, a ka kaurace ma abin da Allah ya haramta, ka koma zuwa ga abin da Allah ya umarni, kai ma sunan ka muhajiri. An gane? To wannan jawami'ul kalmi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ce musulmi shine wanda baya dukan makoci ba, kaza a kawai wanda musulmai suka kubuta da haccansa da hannunsa. Wa mina yana daga cikin jawami'ul kalmin annabi yana ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Annabi ya ce babu imani ga wanda bai da amana. Duk wanda bai da amana a bashi abu, amana ko magana a bashi amananta, ko ajiyan wani abu ya zo ya ci, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bai da imani. Allah ya kiyaye mu. Kuma babu imani ga wanda aka kulla alkawari da shi, babu addini ma shi kan kwata annabi ya ce la dina liman la adalahu, kamar yadda ba imani wancan, to wannan ma annabi ya ce babu addini ga wanda bai da alkawari. Duk wanda ya mu'amala da shi yayi kukan alkawari, bai da alkawari, kuma alama ne na munafunci, rashin cika alkawari, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To duk wanda yana daga cikin jawami'ul kalimi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma alkawari tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da bayi, haka dole mutum ya zama mai cika su. Ila gairi zalika, ya zuwa wasu wa'innan min al ahadisi na hadisai allati kullu wahidin, wanda kowane daya min ha daga cikin ta fiha salahu daraini, akwai gyaran gidaddajin nan guda biyu. Duka wa'innan hadisai in mutum ya ɗibe su, akwai gyaran gidaddajin nan guda biyu. Wato ma'ana dai zamo ya rayu a duniya salim, da ya haɗu da Allah ma salim. Wa alaikum bil auradi tijaniya, shehu ya ce to na hore ku da wuridin shehu tijani radiyallahu ta'ala anhu, musamman wannan zamani namu. Wannan zamani namu mu kula da shi. Wa alaikum bil auradi tijaniya fa ni'mat, shehu ce kai madalla da wannan wuridi na shehu tijani, istighfari, salatu annabi la ilaha illallah, madalla da ita. Alhamdulillah ga duk wanda Allah azurta shi dai. Kace kai mu kace Allah ya rage mu yanzu. fa ni'matu auradi tarbiya hiya, shehu ce madalla ma da wuridin tarbiya a cikin tarikan tijaniya, madalla da ita. Fa ni'mat auradi tarbiya hiya, madalla da wuridin tarbiya ita wannan dariƙan tijaniya, ko kuma wuridin tarbiyatul askari, bayan kai askaru abubuwa da ake ƙara wa mutum. Amma ita din ne hakika, hakan ne alhamdulillah. Biya duk wanda ya tarbiyatul askari aka bashi wato wurudodin nan, aka masa izini ya karanta, kamar da ranar muka fara faɗa sirrul fatiha da sirrul salatul fatihi, kai ka ji ladan kafa ɗaya kuwa. Inna lillahi, Allah ya sa mu cika da imani.
khususan ko wa alaikum bil muhadasa fi sha'an al-khatim tijani shehu yace na umurce ku da zantattuka cikin sha'anin shehu tijani radiyallahu anhu a dinga zama ana faɗan karamominsa ana faɗan karamomi yana ƙara madadi wa muridi yana ƙara fusgan mutum zuwa ga Allah to shehu yace na hore mu da tattaunawa akan sha'anin shehu tijani radiyallahu anhu ma hababikun tare da masoyanku fayya afdalu min jami'il auradi yace kai zancen shehu tijani ma yafi dukkan wasu wurudodi da zaka dinga sabiya da imani da himma da zaka ƙara sabiya da in kana jin kamar yadda muna jin tarihin manzo Allah kake ƙara soyayyansa yafi ka zauna ma wasu sa'in kana salatuttuka to haka idan kana jin zantattukan shehu tijani kana jin karamominsa ana gaya maka zaman da sadatu da almajiransa kana jin abubuwa haka shehu Ibrahim ana gaya maka rai ka ji wani yaƙini da ƙara riko da zaka yi da hanya hususan fi Ramadan yace musamman a watan azumin Ramadan wa alaikum bi zikri failatihi na hore ku da ambatan failan shehu allati biha haqqaqa Allahu al-haqa'iqar rabbaniya wanda da ita ne Allah ya tabbatar da haƙiƙoƙi na Allah zuwan faila aka samu kaga karamin yaro ko saurayi ko budurwa ko mata ko me ba mutum dai ba wani mai himma cikin addini cancan ba amma albarkan shehu Ibrahim sai kaga ya tarbiyatul askari ya zama arifi masanin Allah to yace to ita ma a dinga tattaunawa akai da sha'anin shehu kamar yadda ɗazu muka faɗa fi qulubikum azqatanku Allah ya tabbatar da haƙoƙoƙi na Allah a cikin zukata wa zaqakum al-ma'arifa al-ilahiyya Allah ya ɗanɗana muku wato ma'arifa na sani shine ma'arifa sani irin na ubangiji fataqdiruna hazi ni'ima shehu yace ku kaddara wannan ni'ima fataqdiruna qadar hazi ni'ima ku kaddara wannan gurgudun wannan ni'ima ku gani wata irin ni'ima ne ai babu ni'iman da fita na'am sai yace wa tashkurullaha ku gode wa Allah wala takfuru kada ku kafircewa Allah wasayatikum nuskha ta'lifina yace da sanni da zo muku wato wasayatikum nusku ta'lifina da sannu kofin littafin mu dai zo muku kashifil ilbasi wanda ake kira kashifil ilbasi wanda Shehu Ibrahim da ita zo rikita wato binnin Kano ko Najeriya gaba daya allazi daba ala nafqati sharif dubi akai wanda aka buga ta ala nafqati sharif fasi a bisa wato ciyarwa na wato sharifin nan wanda yake mutumin Fas Muhammadu Abu Dalib wanda ake kira Muhammadu Abu Dalib wanda ya cire ya ba da kuɗi mai yawa aka ɗab an ɗata don 'yan uwa su samu shehu ya ce waɗalubu minkum ya ce wanda waɗalubu minkum ya ce haisu awaza kun shira'uhu fi zamanin mad ya ce abinda kuka ta neman sa ɗalubu shine fa'ul wato abinda aka yi ta neman ta ya ce wanda da ya gagari abinda kuka yawanta nema gare ku nan wanda haisu awaza kun shira'uhu wanda sayansa da ya gagare ku fi zamanin madi a lokacin da ya wuce ka san da an yi talauci yana daga cikin lokacin da Shehu Ibrahim din ai ya bayyana yawanta addu'a Allah ya sauke abubuwa ma da an yi talauci yace sayan littafin da ya gagare ku an tubadaru bi shara'in nuski ku gaggawan sayan tabadaru bi shara'in nuski ku gaggawan sayan kofin littafin yanzu la Allah talhaqu sahibuhu hasaratun domin kada wanda ya tsaya ya buga littafin a ce kuma ya samu wato taɓewa ma'ana bai samu riba yadda ya kamata ba bi hidimati ɗariƙatina sabila da hidiman wannan ɗariƙa na mai bada kuɗi mai yawa to ya kamata a saya idan ya ji daɗi sabatan Allah shi wuce Allah ya tabbatar da mu wa iyakun da ku bil qawli sabiti da ya tabbatar da mu da qawli sabit shine faɗin la ilaha illallah kamar yadda Allah yake faɗa a cikin alqur'ani yusabbitillahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillillahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha al-shaw yace to Allah ya tabbatar da mu da zance wanda yake matabbaciyan zance shine la ilaha illallah fi dunya wal akhirah duniya da lahira tawallana Allah ya jibinci al'amarin mu wa tawallaku ya jibinci al'amarin ku wa ya tawalla salihin Allah shine mai jibintan al'amarin salihai musalliman ala kullin shaw yace ina mai sallama ma kowa kuma duk wanda ala kulli man yakifu ala hazi sudur duk wanda ya tsaya akan wannan wasiƙa yake karanta wannan sudur shine wayannan layika na rubutu din da wanda yake sauraro wa yasma'u da wanda kuma yake ji madmunu ha wanda yake jin abin da ta taro sam addati wanda yake ji irin ta biyayya
daminan lahu salahu dareni. Shehu Ibrahim yace ina mai masa lamunin wato gyaran gidaddaji guda biyu. Wassalam, aminci ya tabbata gare ku. To Shehu Ibrahim abin da ya gaya mana kenan a wannan wasiƙa, ya ce min imla'i Shehu Ibrahim, yana daga cikin imla'in Shehu Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Tijjani bi Madinati Kaula, dan Shehu Abdullahi Tijjani a Madinati Kaula. An yi wannan wasiƙa ne wato hijiran annabi 1354, hijira 1354 aka yi wato wannan wasiƙa. Bila da haka Allah ya ƙara mana san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana san Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma ina ganin da mu ƙara wasiƙa guda ɗaya wanda na ga alamun bata da yawa. Shehu na cewa a fasalin ar-risalatu sabi'atu wal 20, wasiƙa ta 27 min al-wasaya, daga cikin wannan wasiyoyi. Shehu na ce alhamdulillah ala kasrati shakawa, yace godiya ya tabbata ga Allah bisa yawan koke-koke da ake kawowa, asadira minkum, wanda take gangarowa daga gare ku. Fa inna aqwa dalil, ita ne mafi karfin dalili ala annakum fi maqami shukri. Wannan yawan kuka da kuke yawan kawa shine yake gwada lalle kuna matsayin godiya. Fa innal insana, domin mutum dab'an a ɗabi'a ya jubila ala wad'i shakawa, an halicce shi a bisa ajiye kuka ko kyakkiki fi mawdi'i shukuri, a gurin godiya. An ɗabi mutum a ajiye kuka a gurin godiya. Da ga mutum na ajiye kuka a wurin godiya. In abu ya same shi na kuka, sai ka ji ya ce alhamdulillah alhamdulillah, sabiya daga Allah ne. Walakin ni usikum, shehu ce da ina muku wasu ci, ai sai ni dalilin, ni fa mai shiryarwa ne, ji shehu, la khaliqun, ni ba mahalicci bane. Allah shine mahalicci, ni bawa ne. Bima ausa bihi nafsi, ina muku wasu ci da abinda ausi bihi nafsi, wanda nake wasu ci ma kaina da shi. Wa huwa taqwa, shine tsoron Allah. Wannan adatan Shehu Ibrahim, in ka ja maganan ina muku wasu ci, to dewa tsoron Allah ne dai. Bisirwal jari, a boye da sarari mutum ya zo mai tsoron Allah. Kar bayan baka ganin Allah, baka ganin mutane, ka ta abin da kaga dama, ka shigo cikin mutane kuma ka dinga gwada kai mutumin kirki. Wannan alama ne na munafikai. Wa muraqabatillahi mal anfas, ina muku wasu ci da kiyaye Allah tare da numfashi, kowane numfashi da daka sha ka ja, ka dinga tuna Allah. Fama zafara adum bi muradihi illa biya, ba wanda ya rabanta da wani abu da yake nema a gurin Allah. In dai rabo ne ake kira rabo, cikakken rabo, to ba wanda ya rabanta sai da tsoron Allah da kiyaye Allah. Faman fa'ala hadu, wanda ya aikata fa'ala ma alaihi, to ya aikata haƙƙin da ke kansa. Duk wanda ya ji tsoron Allah sirri da baɗi ne yake Allah, to ya aikata haƙƙin da ke kansa. Wa baqa ma alallahi ta'ala, sai abin da ya rage kuma na gurin Allah. Abin da kuma Allah alƙawari dai ba mu mai yin haka, to nan kuma ka san Allah kuma ba ya saba alƙawari kuma dai masa. Wa qad waqaftu ala hurufikum, Shehu Ibrahim yace na tsaya akan harufan da kuka turo min da shi, wato rubutun da kuka turo min, wa hadiyatikum, da kyautattukan da kuka turo, awwalan wa akiran, farko da ƙarshe duka na tsaya na gani. Wa qad azintu lakum, na muku izini fi naqal kunashil maktubi, cikin ciratan, wato kunash shine kayayyaki na kundi da malami yake da shi na asraru, fayil kenan da turanci, wato na Shehu Tijjani. Akwai kundin Shehu Tijjani da take ajiye, wanda ba mai duba abin da ke cikin ta har sai da Shehu Ibrahim ya bayyana. To Shehu ya ce ya musu umarni wa mutanen fas ne su kuma inda yake wannan wasiƙa da su duba wannan kunnash, wannan ka tarkace da kaya na Shehu din asraru kenan, al-maktum, wanda kunnashil maktum, wato kunnan, wato fayil wanda yake abun boyewa. Wa azintu lakum, wa azintu laka, kai kuma na maka izini fihi, cikin sa shi wanda Shehu tura masa wannan wasiƙa mudlakan. Shehu ce na maka izini mudlaki, duk abin da ka gani a ciki kai amfani da shi. Wa sawfa atfa'uhu laka, da sannu kuma da miƙa shi gare ka, wato izinin nan. Wal ijazatu, kuma ijazan ma ta'ati ka da ta zo ma da jami'il asani, da dukkan isnadodi. Ijaza nan ka halatta ka karanta, ni ma na karba daga wani, na karba daga wani. Wa tahaqqaqu, ina tabbatarwa annama ausa bihi nasha'at, lalle abin da Shehu yayi wasicci da shi ta faru alaihi, akan wanda aka masa wasicci din. Wala zalat kazalika, kuma bata gushe akan haka ba. Wassalam, aminci ya tabbata. Ibrahim bin Alhaji Abdullahi At-Tijani, shine Shehu Ibrahim dan Shehu Abdullahi Tijani. To daga nan muka zo karatun wannan rana tamu
abokinku ne, masoyinku ne, Burhanuddin ibn Sheikh Muhammad Al-Amin, wato Malam Goje Bauchi Najeriya, yake ce da ku ya zuwa saduwa na gaba insha Allah. Kuma muna da karatu yau wanda da mu gabatar a shafin na Isham FM ne ko sunansa. Allah ya dafa mana alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan karatun insha Allah dai dinga zuwa ko annabinmu daban yake ko kuma mafi cikan mutane annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu daukan karatu sai dai Malam Umar da sayyidodi da suke mana wato shiyarin da yan uwa daga Nijar daga kuma Saudiya, sayyida da take mana da yan uwa da sayyidodi da duka. Allah ya musu albarka, Allah ya biya musu bukatu saboda isan annabi Muhammadu albarka Shehu Ibrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih khatim wa ala alihi akdirin bidal azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mala Adam mun gode.